na fara ke na kara aikin ji bayani na in ba ke tambas kara a ce ni na zama shashasha kauna na fara ke na kara aikin ji bayani na in ba ke tambas kara a ce ni na zama shashasha aiki na sa hannu shi yasa na zamto mai horo duba yarinya tun daga nesa nake yawa fuskar ki na san soyayya ce ta kasawa wasu suke kwalla ni dai na samu na wuce wanda suke layin shara kauna na fara ki na kara aikin ji bayani na in ba ke tambas kara ce ni na zama shashasha daɗin soyayya kara ka ganka a tare da bebinka amma na gyara wasu suke yi min kushe duba na zama tauraro shi yasa na fice layin barna domin na fara ni dai gana tare da bebi na na fara ke na kara aikin ji bayani na in ba ke tambas kara ce ni na zama shashashe ni ba na yin soyayya shi yasa ban saba ba amma yanzu kalaman soyayya kullum zan rerawa ke makin gane duk abin da kike so zanayi na ɗau alkawari kuka ba zan yarda ki yi shi komai in za a yi nima na san sai an duba ni na yaba soyayya domin yau na zamto zaki ma amma duk da hakan na yi gamo da barkau na duba soyayya riba wasu suna can suna ta yin hauka kauna mun fara ke na kara aikin ji bayani na in ba ke tambas kara ce ni na zama shashashe bai kamin laifi domin ke ɗinkin zan tutawa ta zo don kauna har da warware ke zan ba kyauta ko abokaina sun ce lallai ne babban dace to masha Allah alhamdulillah wani sarkin kyauta ai soyayya ta ce linzamina duk abin da nake so ki fahimta da komai tsarina ke ce na nuna ke makin nuna na sashen ki kin ce in bani kara ce miki kin zama shashasha kauna mun fara ki ni kara aikin ji bayani na in ba ke tambas kara ce ni na zama shashasha